shehu kadidi dan amana ne hankali ne mai kyau ado da burgewa. Barka da sallah ogana Nuhu yau gani na zo da kaina gaisuwa zani miƙo ni suna yabe ka domin kai mai gidana ne shugaban matasa ai kai ne za a miƙawa. Nuhu shehu kadidi dan amana ne hankali ne mai kyau ado da burgewa. Kyawawan halayenka suke sa ana sanka karka daina da ayyukan alkhairinka duk inda kake Allah shi zai kare ka ubangida na alkhairi shine ka gada. Nuhu shehu kadidi dan amana ne hankali ne mai kyau ado da burgewa. A rayuwar nan wayansu baka burge su kana a gefe hasada ce a ran nasu ni ko na ce a bar su je da halin su muna ga Allah ilahu ya kare kare mu. Nuhu shehu kadidi dan amana ne hankali ne mai kyau ado da burgewa. Nuhu shehu shugaba ne na matasa ni Faruk ɗan Shariki zani waƙe sa shi mai gida ne a guna banda tankarsa Faruku naka na ƴan Sharifi ke gaida ka. Nuhu shehu